Masana'antar fina-finai ta Kannywood ta yi sabuwar jaruma mai suna Amina Rabi'u. Idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan ana ta samun dambarwa da wani malami Dr. Idris Bauchi, wanda yake ta taka 'yan fim. Hakan ya jawo wasu daga ciki suka ce sun ma bar sana'ar, wasu kuma suna addu'ar Allah ya sauya musu da mafificin alkhairi. To sai dai kuma kamar yadda muka sani rayuwa, lokacin da wani yake tafiya sannan ne wani yake shigowa, lokacin da wani yake mutuwa sannan ne ake haifar wani, ko kuma san da wani yake yin arziki sannan wani yake talaucewa. Ita lokacin da ta ga tana sha'awa ta shigo wannan harka ta Kannywood, harkar fina-finai da kuma fitowa a matsayin jaruma. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mako da yaushe. Wanda ya san kallaye mai kara, so